ga kungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu Rawdatul Rasul a yage. Muhammadin Rasulullahi shaukin yabonka ya kama yabonka ina rera shi daɗin yabon kamar ya kashe dukun na jada can yanzu yabonka ya hasaka ba zai yi zaton ɗan sanda wai har zai wake ma'aiki aikin muna da kyau wallahi don rayuka muke karewa tsara dukiyarka da ranka kayanka babu mai sacewa sanyi da damuna ko rani duk ko ina muna zagawa mu sai da cikinmu da ranmu don al'umma da ma'aiki mu ba ka ne muka zuwa alhairi ne muka kawo don Allah ku bacin tsoro ni ba wani zan kama ba don karko gana sa kaki ɗan sanda ne da wani. To masu mu ni ma jiya haka da daddare muna waya da aka ce mun ASP ne subhanallahi me ya haɗa da jami'an tsaro sai aka ce ai tijjani mida ne na ce to alhamdulillah dan sandan na ma'aiki ne. To masu wannan shiri namu na mimbarin sha'irai alhamdulillah kamar yadda kuke gani tun kafin na ce komai babban bakon namu dan sanda amma na ma'aiki wanda zan gabatar da shi zai faɗi suna da kuma takaitaccen tarihi sannan sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za a faɗi suna da kuma takaitaccen tarihi. Assalamu alaikum. Sunana cikakken sunana shine Tijjani Muhammad Nila Kofar Mai. Amma an fi sani na da ɗan sandan maliki. Kuma falilahi alhamdu na faro da kungiya ta farko kuma na je primary school nawa a Kofar Mai primary school. Bayan na gama na tafi makarantar drama ta Gwale 1988 kungiya ta farko a wajen yabon annabi Muhammad ita ce Usha'un Nabi kuma tun kafin Usha'un Nabi ta ce za ta fito a lokacin na fara jira hannu a kan yabon annabi Muhammad domin na taso ne a wata makaranta wacce ake kira Nuruddin Islam wacce take cikin malaman Kofar Wamba na ma da Jesu da ke jagorantar ta matsalolin headmaster sai mun kuma da mu daga baya muka zama malaman makarantar yayansa kuma suka zo muka karantar da su wanda cikin yayansa akwai wanda ake kira Zakari wanda ya rubuta waƙar rayuwa tana faruwa wucewa take kamar waye ba Zakari shi mu karantar da shi kuma shi mahaifinsa ce karantar da mu saboda mun taso cikin Usha'un Nabi kuma Usha'un Nabi ita ce wacce ta samu wannan hanya har na zama ɗan sanda domin an zo za a yi ƙoƙarin rufe ta cikin azumi da ma muka rufe ta ana yi gobe azumi sai wani bawan Allah ya ce duk wanda yake son tafiya aikin ɗan sanda yana so ya ba da sunansa mu hudu muka ba da sunan mama ni kaɗai Allah ya zance amma da Abdullahi Turumawa shi ma da shi Allah ya yi to kuma daga baya shi ma ya fita ya ce da sun yi ba kuma da ba yake da sabi. To an yi magana a ilimin da aka sha na abin da shafi zamani boko kenan za mu so a makarantar islami ko kuma littafin da aka karanta ma dan haska mana mu ji me aka yi a baya. Makaranta mun yi karatu malamin su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka kamar yadda muka taso muka sani a wajen yabon annabi Muhammadu mun tafi iyayen mu sun nayi shi ne wa suke gaya mana amma muka je makarantar muka gani a cikin hadisai ana cewa dubu ala duku ala salasu misali kun bi nabi kun hubba min al-bayti wa qira'atul qur'an kama huwa al-qur'an fi dinillahi wa fi zillallahi wa la zilla illa billah wannan makaranta shi a makaranta kuma da sauran hadisai da sauran su duka mun karanta a halin da sauransu. Kuma da muka je makarantar secondary school din ma babu abin da muka karfi a kai yau arabi. Don hakika jarabawa ta ma ta kusan karshe sai da aka dawo min da ita na kuma rubuta ta da arabi don malama ba sai gani ne na rubuta ta ba. Wallahi da azim da fara a cikin gwanin ne na daya a bangaren arabiya. Alhamdulillah.
alhamdulillah. Dama haka muke so mu ga masu kaki suna ta shiga cikin harkokin addini yadda ya kamata. To Malam Tijjani dan sandan ma'aiki, daga cikin lakabin da ake maka ce akwai Tijjani Mila ne ko? Sunan na gaskiya shi ne Ahmad Tijjani, amma akan yi lakabi a ce dan sandan ma'aiki. Fara ta kansa me yasa ake cewa dan sandan ma'aiki? Lokacin da aka fara kira na dan sandan ma'aiki, domin ita shurar ba ta fara ba, ban fara bayyana a sannan ko ni mawaƙin annabi bane a cikin mushawa da biyu, sai daga baya da na tafi aikin dan sanda. Bayan na fito na zo aka yi wasu gina na fara rubuta waƙoƙin annabi. Wannan waƙoƙi suka jawo mu wajen yin aikin dan sanda, har aka tura da Lagos aiki. Na tafi Lagos ba mu daina ba su ci gaba da rubutawa. Sun can Lagos suke kira na askari. Muna da askari guda uku. Akwai na nanaye, akwai wanda yake waƙoƙin coci, ni kuma nake a waƙoƙin Islama. To Allah ya danka na a wani waje wanda ake kira mutuwanci. A mutuwanci ɗin nan muna da gidan mu gaba ɗaya kwamandan wannan waje, wato Musa ana ce masa Musa. Samson Musa, Antoni Musa, haka ake ce masa. Mataimakinsa kuma ana kiransa Tamshek. So duk waɗannan mutane na shi Antoni Musa shi pastor, shi kuma Tamshek rabaran ne. So sun yi fice a cikin addinin Kirista. Masu suka tsaya mun kai da kafa suka tsaya mun cewa sai na yi wannan, sai na rinka rubuta wannan ya kuma a rarraba. Haka na rinka rubutawa. Ba wajen da za ka yi buga wakar a Lagos ya yi tsada, so da haka sai su ba da dama sai ta wuri Kano zo kanan dai ma har ma aka samu ido cewa shi da kwana 40 ko kace 40 din a cikin garin Kano ina buga waka. Mutane suna aikawa a ƙarƙashin ƙasa cewa ni ne yake zaune da ni kuma na yana cewa yana kare ni kan cewa shi ya aiko ni zo ne wani asali. Haka na ringa rubutawa, haka na ringa buga waƙoƙi a wata studio ana ce mata Paul Bella Boka. Shi ma dai wanda yake buga kiɗa, shi ma wallahi kaji wa Kirista, shi ma shi yake buga kiɗa. Shi ne yake kiɗa. Kuma sauran makarrabai suna tashiwa suna gyara. Wacce take don hanshi akwai Zainab, akwai kuma Hajaratul Jau. Wato Hajaratul Jau gaskiya a kai na ta fara yin yabon annabi, kuma akwai na ta fara harsa waƙoƙin yabon annabi yan Niger State. Kuma kula da na ke cikakkiya, kuma idan da mutane za su saurari fim ɗin da Ibro ya yi na cewar yana fitar da guda uku ya saka guda uku, ya sallama uku ya tura uku matarsa. So duk an kula da wata wacce take cewa ita ce mai ciki wacce ba a fitar ba. Ita ce Hajaratul Jau, ita ce wacce take sai Zainab baba, yan uku na baba, ƴaƴan baba su uku. Mujiya baba, Maryam baba, sai Zainab baba. Da Zainab baba karamar tasu ita ce wannan gara Allah ko yau na rubuta waka na ce mata na rubuta a waje kaza za ta je ta mun aishi ko da ba na kosis. Haka aka taso a gwagwarmaya ana ɗan gwagwarmaya Allah ya fitar da ni. Kuma an samu ɗan sandan ma'aiki ne akwai da wani shiri da ake kira Maharaka, wani ba Allah ana kiransa Dodo. Malam ya Dodo. Shi ne wanda ya samu ɗan sandan ma'aiki. Macin na ne da bindiga ta tafiya da kuma ya ga ina ya kwanci na Muhammadu. Ta lokaci da za ka taho da gaskiya da bindigar ka da tiya da sinka da kuma yana da kake taho. Saboda bindiga ce ake rubuta ta da lambar bindiga. Yawa ɗaya ba kamar yanzu na yanzu da lamar ya ba shi. Amma a da sai ka sauko bindigar ka a cikin jaka ka taho ba. Ya ganna haka izini kiran monaci shi ne ce gaskiya babu wani ɗan sanda wanda ya wuce a samu ka ɗan sandan ma'aiki. Shi ne ana aka sa ɗan sandan ma'aiki. Kuma ana sunan ya biyu har yanzu ake kira a ɗan sandan. Na'am. To bayan nan kuma akwai lakabin da ake ma ko ji kai ma kasirinka kana kiran kanka da shi kana cewa Tijjani Mila. Mila gaskiya wannan harka ce ta gwal. To ita ce ta fito da na yi kara da kulabbuka su ba da su hastar Mila su wani ne duka dai na yi yanzu na Allah ya sa ni tafi kofaron bai wacce tana buga rubutu na ƙasa na tafi kofaron bai
ya juya sai na mai da wajen milat da wata milatu kamar addini ke na'am wane mutum to wannan yabo da aka fara tun da kuruci aka fara shi bayan an girma wallahi tun da na taso a cikin yabo da ta tafiya ne kuma Allah ya sa iyayen mu ba abin da suka yi ba da fi masu yi wajen ɓangaren islamiyya na taso mahaifina ya ringa siyan manirai na ajiye mu haka muke hallara a kofar gidanmu da muke taruwa mai hallara kuma muna zuwa wani makaranta Nuruddin Islamiyya akwai wata waka wacce take ita ce farko ta Nuruddin Islam wallahi da azubai mutum ko ba Sharif Rabi Usman Baba ya fara rubuta wasiya a wannan lokacin da aka yi wannan kasida ni na kirkire ta na ce ya Allah ka bar makarantar kewan bai firamare so wani mara Nasiru a makarantar su kuma da ya aka juya ta aka rubuta ya Allah ka bar makarantar yan awaki Islamiyya so ita ce farkon wakar da yan awaki Islamiyya ta fara yi su ne suka yi wakar rayuwa su ne masu suka yi wakar manzo jamani gaba duk ita su ne suka yi wannan wani mutum ya laifa sun tambara a bangaren mai ban annabi sallallahu alaihi wasallam na'am malai su shi ne headmaster da karanta shi da karantar da ni kuma na karanta da na'am to kenan za mu iya cewa yaban annabi sallallahu alaihi wasallama gadarsa ake ko kuma zai shiga ake daga baya wallahi ni ne gadarsa ne idan na taso na gidan mu gaskiya mahaifina idan ba a sallah babba ba mahaifina ba ya ɗaukar wani in dai ka ga mahaifina da mai sai dai sallar zikiri duk inda aka ji gidan ma na so ka bare ka yi mana aski a je gidan ma na so ka ba a sha babban mai kuma in dai ka ga mahaifina a halara wallahi zikiri yake ban da zikiri ba abin da yake sai ana ɗaya ce kaɗai na san yana ɗaukar umarni na ranar babban sallah ana yi gobe babban sallah to mahaifina za ga ga koma gidansa ya karkaɗe ma wani ya fashe shi da kowa haka yake tun dare har asuba har a fara tafiya masallaci sannan yi wanka sannan ya tafi masallaci babban sallar nan duk wallahi da azura ranar da ke kuma ya tsura ga gadar gaskiya ni sai ce ma ga dare mahaifiyata ma haka ya taso da kanta tana nika irin na dutse din nan tana yaban annabi sai haka ya taso a ayana bil islam ayana bil islam din na jin dai na kuma ni ma na karatu har yanzu ma Allah ya sa ne mutum to daga sanda aka fara zuwa yanzu an yi kasu za su nawa gaskiya ba wani kira da su ba su da iyaka gaskiya sai na ji na duba littafi ko na duba littafi ma gaskiya wasu kan yi sa Allah sun ba ta ko a kiyasi ba za a ce sun kai guda 30 kiyasin biyu wurin ba sa kan guda 100 na to a ciki a zabu daya sai a rera masu sauraron mu ne to a cikin wakokin da aka sanar da su ko kuwa wanda ba a sanar da su ba kowace amma banda ita ba kamar bakan dan ya zance wanda bakan dan za mu zo kanta ba gaskiya da sunan sarki Allah Ubangiji na mai rayawa ta'ala sarkin kyauta Ubangiji bangon dafawa Allah ka bani basira ka zaka kan muryar rerawa da kaki zan yi yabo na sibiliyan kuma na amsawa rabana kai mun jagora karnai sa'o ka tsarkake ruhi na Allah da hasken manzon Allah karo tsira da aminci ga Mustapha alai da sahabbai yawan adadi na halittu Allahun ka dubbai sabu bakar Usmanu kasa da Umar ka sahabbai Ali sadaukin manzo su hudu ne wulfa sahabbai shehu ne da sharifan Allah ku ne nawa a zahiri kowa ya rike ku yana san manzon Allah ya shehu na tijjani a zahiri kai ne sanina ya maula abdul qadir sakin waliyin zanina sannan gausul azam ya subar ama shekuna shehu lisman faiduri harazumi barban shekuna dole in sa shehu karibu
Abdul Jabbar da Shehu Sani na koki da dukkan masoya manzon Allah ga masoya manzon Allah mu ba polis biliyan karfi mamaki muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara kusanci wato sai ji wannan kasidar da aka rera yanzu wala Allah masu wanda suka shahara a sauraron waƙoƙi za su iya cewa kamar sun san karinta gaskiya. To ba sai ba aka samu karinta. Yadda aka samu karinta gaskiya bidiyon wayannan karin zuwa masu ke kuma daga sun zo lokacin da na fitar da su ba da yawa bai ce domin duk waƙoƙi na gaba ɗaya wajen da yankin suke a nan wajen da ke yawa imma yankin su riga ne imma ni in fara za su fitar da karin amma duk yawanci haka ne ke kamar misali a yau duniya ta yi haske ta yi kamshi gari na sha wata na haihuwar mafuta ya fi dukkan watanni ya haska haka muke tafi da su sau da kafa in ma riga su fitar da kai in ma su riga da fitar da kai wani muke yi da sha To a wani lokaci aka fi samun damar rubuta kasidu? A lokacin da na fi samun damar rubuta kasidu gaskiya lokacin da na fita aiki. To na fita wajen aiki tsakanin da Allah na fita min dama. Domin a lokacin da nake ɗaukar bindiga da nake tare da ita ya ce za ta zama yin wani. To ina buƙatar na yi ga littafi na gefe guda na ɗauko sai rubutu. Na ɗauko da kan mata baiti sai rubuta to haka ne. In na dawo sai in aje bindiga gefe guda in tafi da littafi na gida a ci gaba da tuka. So bayyana ka a cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bude wani sabon shafi. Kusan ba a san ɗan sanda yana yaban Annabi ba, amma ba mu sani ba ko kai a cikin tunda a ciki kake. A'a kana da wani wanda kan gudan sanda yana yaban Annabi sai ka koyi shi ko kai ne kake ganin ka fara din. Gaskiya ta kare Allah kowa ma abin da ke faɗa shi nan ni ne na fara. Dan a duka duniya ba wani mai suna ɗan sandan mai tsakani da Allah duka duniya ba a taɓa yi ba wani tarihi cewa an samu ɗan sanda yana yaban Annabi Muhammadu gaskiya ta kare amma ana samun ɗan sanda mahaddata Alƙur'ani ana samun ɗan sanda mahaddata hadisai ana samun ɗan sanda mahaddata littattafai da yawa har masu wa'azi yanzu ma masu wa'azin a yanzu suka fara fitowa tsakanin da Allah fitowa ta shi ne fito da limamai da sauran 'yan sanda har suke wasu abubuwa irin addini musulunci a yin kare su amma a da ba a yi ai kai kanka ka gane da dai a ce wani abu ne misali da abin lai shura na fito fili a matsayina na ɗan sanda wallahi da yanzu 'yan sanda sun karrama na a duniya wallahi da sun haɗa wani gagarumin shiri wanda za a zo a tabbatar da ni a gaban taro a ce ai gani ni ne hamshakin dan bandin nan dan sanda amma kaga da yake yaban Allah wani wani abu ka sa aka rubuta illa ne shi musamman lada da wani ibada ce shi yasa ka ga babu wani wanda ya tuntube ni ko wani dan sanda da yake illa kalubale da na ta samu a ta kulle ni kamar kullewa kan na sha kare da Allah na sha duk a sanadiyar yaban amma Allah ya taimake na lokacin nan irin su kawai irin su bashar ɗan musa irin su bashar ɗan daga irin su jamilu ko bawarka irin su shi kansa Abdul Jabbar irin su kansa shi kansa Garibin Lahi irin su wallahi da lahi irin su ne suke zuwa su tsaya kai da fata sai an fitar da in ta fi ƙarfin wallahi in ta fi ƙarfin ƙananan shayarai wallahi manyan malamai su suke zuwa su tsaya. Daga cikin irin ƙalubalen da ka fuskanta ko me kake tunawa? Ni wanda zan iya tunawa akwai wani kwamishinan 'yan sanda ma da za su ce a kamo ni. Na akwai wani kwamishinan 'yan sanda da ya zo ya ce ni na zo a kamo ni ya ba DC na hotuna da ake sawa a aiki. Suka jawo aikin fim ne kan cewa su daina gwaza hoto na shi sa a garin daina gaza hoto na waƙoƙi na da duk abin azumi aka sa aiki da kan entertainment sa waƙoƙi na to sai aka jawo shi kuma su daina kuma aka ba wa gc hoto na
da kuma cewa idan na zo da gona aka ce a kamo ni DPO na Bello, Allah shi masa albarka a lokacin shi ne DPO na. Ya ce ai ba ɗan sannan ma'aiki ba sai kun kama shi ba, ɗan sannan ma'aiki ko ca kuka yi zo zai zo har ofis na. Amma duk da haka zan haɗa shi da wani DSP na ƙaƙarar da wani DSP da gidan sarautar da wani mutanen ringin aka haɗa ni da shi. Muna zuwa zan yi magana DC ya ce kan ne magana ga hoto na nan an ɗauka na yayi wanda nake yaban annabi da yi ba. Ya zan samu su yi ba mun ga yaban annabi na ce a duba dai su ya duba ya ce wallahi yi ba musu ne ce ni ba mun ne amma ba ba na kuma idan kun duba za ku ga bajin ina ne ce muku duwanki ya ce to na ce to ma ku duwanki aka ba ni izini da ta ni yaban annabi ai mu ma ba ana kai yaban annabi kai aka kai da gaban kwamishina na kuma goyi na aka ce kafin kiristoci su ne suka yi ɗaure min jirgi a kan rage yaban annabi amma yanzu ga shi Allah ya kawo da dina an na samu kalubale a kan yaban annabi sai suka ce su ma ba hana ne suka yi ba suna tsoron yan boko haram da yanzu suke wannan tashi kada ya kasance ina cikin yin yabo da yanifon su zo su sa bom a wajen ko su sa wata mutum shi yasa su ma suka tsaya kai idan aka yi sa a wannan magana Allah ya fi fara da lokacin da aka kulle na siyayi shi ma kiyayya ce Allah ya sa aka jabbar suka ce za su fito zanga-zanga da shi da malam gami da sauransu lokacin suna haɗe za su fito zanga-zanga idan ba a sake ni ba wallahi kafin ranar an sake ni saboda shi ma ba irin ƙalubale ba irin wahalar da ban sha ba a kan yaban gani da hali. To amma kuma duk kalubale yana tafiya da nasarori. Wannan nasarori kuma kake iya tunawa da nasarori gaskiya alhamdulillah. Nasarori tun da na fara ni ban ma san wani wanda ake kira ma sani mai shi ne yawa sai da na fara yi ba mana ba. Da na zo wajen sai matsa mai gozin sai ce zauna na kai ta yi ban annabi. Ta yi in na ga ya kalle ni to na san cewa wannan baitin da na faɗa ba mai daidai ba ne. Ina zuwa sai in cire shi sai in canza wani. Mata ta ringa taimaka mu ana ce mata Aisha ta ringa taimaka mu ta ce wannan baitin yayi wannan riba haka nan abin Allah ya taimake ni har na je maka na yi ziyara har sau da hannuna na ce da kujera maka shekarar shi ne wanda ya fara ba ni kujerar maka kuma ya kula da lafiya ta tare da wannan haɗari da ne an samu lafiya mala abin gawa su ne suka tsaya a kai na Allah ya saka musu da alheri so shi ne ta ɓangaren shekaru na samu kujera guda uku na sai na je guda ɗaya na sai da guda ɗaya su sami dawo so shi kuma kujera ta gaba umara ta gaba wacce Allah ya taimake ni na samu shi ne ta ɓangaren sani kwangila kabiru sani kwangila shi ne fara ba kai ne umara kuma da aka duba na shi ma dai kuma kai daga baya kuma abubakar nan gaske shi ma Allah ya sa masu yin wanda shi ma ya kai ni kuma ga zuwa na sun kuɗi ke. So alhamdulillah a cikin kasidin ka wacce ce bakan a ciki kuma sannan matar gwamnan jihar Kano a lokacin ita ana ce mata matar shekara guda ɗaya kira na ta bani mashin da ce ta ce an ce akan mashin ne a kai sabon mashin ta bani wata ƙarfinsa da komai wallahi alhamdulillah an samu nasara kwanan nan gaskiya babban muhimmin ci gaban da na samu da kuma alherin da na samu ita na kare ta jami'ar da majalisa take na yin gaban annaba wajen shan ruwa gidan gwamna Abba Kabir Yusuf wallahi ya ce ya wani naira miliyan ɗaya take ce a tura mun naira miliyan ɗaya gaskiya zoge ya yi muku na saka masa da alheri amma na da larura wacce ba wanda ya kula da ni amma in Allah da wannan abu da ba ni zan kula da kaina in Allah ya shi kuma gwamna ya ba da miliyan goma da yin shi ma Allah ya saka masa da alheri ya ba da $100,000 kuma ba wannan kungiya ta mawaƙa na amma gaskiya kenan akwai wani kira da kake so kai wa ɗan uwanka sha'irai na kira ga yan uwan sha'irai ta Allah da kula in Allah ya daina hasada dan wani ya samu don wani Allah ya bashi wani abu a ringa yin hakuri akan wanda zamani
ne na annabi Muhammad, kuma ni ba komai bane, na zubar da duk wannan mukamin da nake shi na kafaɗa na zubar da shi gefe guda saboda annabi Muhammad. Misali a cikin mukamin ka na kaki sai da kai wani mataki kenan. Yanzu ni ASP babba, kuma ina sa rai da ASP insha Allah a irin ta. Allah ya tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau din nan ta sauka wallahi ba ma mutu. Allah ya tabbatar. To a kasirin wace ce bakan damiya? Bakan damiya ta ita ce wacce jama'a suka fi so, ita ce ruwa ga nan. Yau sai ran karin da ita aka fara amma ran kara mana tunda wannan na musamman ne kana ta. Muhammadin Rasulillahi hasken sa nura bai da iyaka, ya sayyadi Habibullahi kyawun sa da bai da iyaka, ba ai kamar ka ba samsam kyawun hali da kyan su farka, sallaman zura hama kowa da hama. Allahu ya zubo baiwa salima, ilahu ya barintawa, kudu dai irin aiki na mu ko ina ake kushewa. Allahu sai yake bance ni duk a cikin su yayi mini baiwa, sunana ya bata yanzu sai dan sanda na ma'aiki. Allahu ne ina roƙonka ka kai ni can garin su ma'aiki, je in zaga ɗakin Kaba in durƙusa gaban sa ma'aiki. Mutan Kano ku taimaki SP domin ya je ya gaida ma'aiki, Kanawa ku yi ni kara dan albarma da ma'aiki. Akan yabon ka manzan Allah shi ne ya sa ake zagina, waɗansu ko su ce kwaɗayi ne wajen kuɗi nake baitina, ƙarfi da arziki da basira an yi su don mahaifin nana, hasada kusan ta ce ni sai na waje ma'aiki. Kuma kiya ku goge kuɗin ku bance ku ba ni ko sisi ba, tunda na kama manzan Allah to arziki ba zai yanke ba. Allahu shi yakan arzuta ba wai taro da ralliki ba, na annabi ne ke kyauta ya ji yaban sama aiki. To a cikin wannan kasida ita ce bakan damiya. Duk inda ka je in baka yi ta ba jama'a suna gani kamar baka yi majalisi ba. Ya aka yi kowane sakonni ne a cikin ta farko? Ai sakonnin suna da dama. Sakonnin suna bayyana wane ne, suna bayyana wane ne aikin ɗan sanda, kuma suna bayyana waye manzan Allah, kuma suna bayyana halaye irin na manzan Allah, girma da haske irin nasa. Za ta shekara nawa da rubutawa? Wannan shekara akalla ba kasar ba za ta yi 25. Allah ya saka da alheri. Ina ga duka dai shirin nan ya gangaro karshe, amma malam Tijjani kafin mu kammala wani sako kake da shi ga mutane da suke sauraron ka gabaki daya? Mutane da suke sauraro na mu tsaya soyayya na Muhammadu, mu zama tsatsiya madaurin mu daya. Duk wanda ya taba jari na manzon Allah ba ko a ci a kasa ko da za a rasa rai. Ni dalilin da yasa na ce aka yi ne na yi shiru saboda wannan kafin da aka daure shi. Kafin ne wanda ya kunshi dukkan ayyuka, kuma ya kunshi dukkan ƙabilu, ya kunshi dukkan wani ra'ayi da kake da shi daban, kuma ya kunshi dukkan kowane irin addini. Shi yasa na kuma amma kuma akwai raddi yana da cikin waƙoƙinmu wanda muke rubutawa domin bakin nan gari ne shi. Muna nan muna rubuta waƙoƙi da duk wanda ya taɓa rubuta da kuma Muhammadu wallahi al'azimu ba za mu gyara shi ba. Wallahi ba za mu bashi ba. Da mu bashi wannan mu rasa duk abin da muke da shi a rayuwa. Dan sandan ma'aiki Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Dan sandan ma'aiki mai zuwa da alkhairi ba da kama mutane ba.